الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام أيها المستمعون الكرام في هذا البرنامج في هذه المدرسة المباركة القراءة هنا في درس جديد وهو ماذا؟ السكون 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 يكتب هكذا السكون يكتب هكذا هذا سكون في الكتب هذا سكون في القرآن قرآن رواية حفص ويكون فوق الحرف مثال با فوقها سكون دا فوقها سكون زا فوقها سكون خا فوقها سكون فوقها سكون أو أرى أح سوى سو قل فر يأكل نلعب أحمد التدريب على ما سبق يعمر يشرب أبدأ أجمع أركب أخطب القراءة السكون يكتب هكذا هذا سكون ويكون فوق الحرف مثال باء فوقها سكون دا فوقها سكون زا فوقها سكون خا فوقها سكون فوقها سكون أو أرى أح سوى سو قل فر يأكل نلعب أحمد التدريب على ما سبق يعمر يشرب أبدع أجمع أركب أخطب أيها الإخوة أيها المشاهدون والمتابعون لهذا الدرس هنا في السكون يكتب هكذا هذا سكون في الكتب في الحديث في الفقه في الكتب العربية هذا السكون في القرآن رواية ماذا؟ رواية حفص يعني هنا في فجوة وأما هذه دائرة ويكون فوق الحرف يكون على الحرف ليس تحت الحرف على الحرف مثال هذا باء وهذا فوقه سكون دا فوقها سكون زا فوقها سكون خا فوقها سكون فوقها سكون لا نستطيع أن ننطق بالباء فوقها سكون لماذا؟ لأن العرب لا تبدأ قراءتها بالساكن وأما هنا
awa, au huna fataha summa sukun. Ara, ar huna fataha, huna fataha wa huna sukun. Aha, huna fataha, huna sukun. Sawa, sau huna fataha, huna sukun. Qula, qul huna dhamma, huna sukun. Fira, fir huna kasra wa huna sukun. ثم يكون هذا مقطع واحد. يأكل نلعب أحمد. التدريب على ما سبق. إذا فهمت ما سبق تستطيع أن تقرأ ما يأتي. يعمر، يشرب، أبدأ، أجمع، أركب، أخطب. yan uwa masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan makaranta, yau gashi mun shigo as-sukun. Abinda ake nufi da as-sukun shine ɗauri. As-sukun ɗauri. As-sukun gashi mun shigo as-sukun. Aka ce as-sukun, shi sukuni yukutaba haka ake rubuta shi a shauran littattafai kamar hadisi, fiqhu da shauransu, haka muke rubuta shi. Amma a ƙur'ani wanda muka fiye karanta ruwaya ta Hafs, shi kuma wannan ne sukun ga ɗan bakinsa a buɗe. Waya kunu fokal harf, shi sukuni yana kasancewa a saman harafi, shine fokal harf. Misal, wannan ba ce an ɗora mata sukun, ba zai yiwu a faɗe ta ba, laraba ba sa fara karatunsu da ɗaurari. Wannan da ce ba zai yiwu a faɗe ta ba, sai dai mu ce da fauka sukun, za fauka sukun, ha fauka sukun, a fauka sukun. Ba wanda zai iya karantawa, duk da larabawa suna da ka'ida suke cewa la yabda'una bi sakin wala yantahuna ala mutaharrik. Ba sa fara karatunsu da ɗaurarre, kuma sannan ba sa karewa da mai wasali. Duk ƙarshen karatunsu za ga ɗaure shi suke. Yanzu nan awa ga a ga wa, sai mu ce awa in maka haɗa su. To idan muka yi wa wawun ɗin sukun sai mu ce au mun ɗaure shi. Ara, a da fata, ra da fata, sai mu ce ar mun ɗaure ra ɗin. Aha, a da fata, a ha da fata, ha, aha, kamar kaɗan ake faɗa sai an ɗaure shi. Sawa, sau, ƙula, ƙul, fira, fir. To duk lokacin da muka ga wato da yadda muka faɗa, ba zai yi laraba su fara rubutunsu da ɗaurarre ba, amma mai wasali zai zo sannan ɗaurarre ya zo. To kama a haɗa suke, faɗa ɗaya ake musu. Kamar nan ya ba zai yi ka raba ya da a ba. Ya kulu, in ka haɗa sai ka ce ya kulu, faɗa uku kenan, harafi hudu. Ya kulu, ya akulu. Nal, kaga na ce da la, faɗa ɗaya. Nal bu, in ka haɗa na la'abu. Ahmadu. At-tadribu ala ma sabaqa, gwaji akan abin da ya gabata. In dai ka fahimci abin da ya gabata, kai da kanka ma za ka iya karanta wannan abin da zai zo. Shine kamar kaga sai ka ce nan me ya muru, ya amuru. Yashrabu, yashrabu. Abda'u, ajma'u, ajma'u. Arkabu, akhdubu. To a cikin tadribu alama sabaka din zaga akwai ɗan shura wanda bai mu samu mu rubuta ba. Daga ciki akwai hafsatu, akwai yagsilu,
akwai uthmanu, akwai uthmanu, akwai fikrun, fikrun, akwai darsun, darsun, akwai ikra, za ga sukun ɗin a ƙarshe, ikra, akwai udhkur, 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 udhkur. at-tadribul am alama sabaka, gwaji na gaba ɗaya akan abin da zai ya gabata, a gwaji akan abin da ya gabata gaba ɗaya. Aliyu, aliyu yarkabu, aliyu yarkabu darajatahu, darajatahu, wa yadhhabu ila al-madrasati wa yaqra'u darsahu wa yarji'u ba'da dhalika ila baiti. Aliyu, kaga aliyu za ga fataha ga kasra sannan ga dhamma. Yarkabu ga fataha ga sukun ga fataha ga dhamma. Darajatahu wa yadhhabu shi ma haɗi ne. Ilal madrasati za ga kasra ga fataha ga sukun. Wa yaqra'u darsahu wa yarji'u ba'da dhalika ila baitihi. Wato wannan an haɗa fataha, an haɗa kasra, an haɗa dhamma, an haɗa sukun. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan makaranta mai albarka, sai a yi ƙoƙari a ga yadda da abubuwan da muke karantawa ana fahimta, ana ganewa, littafin ana iya karanta shi yanda in kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da ƙanne ka koya musu, domin babban matsalar mu musulmai na wannan lokacin, matsalar ɗaliban ilimi shine rashin iya ƙira'a. Iya ƙira'a mabuɗi ne na dukkan karatu. Muna roƙon ubangiji Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. barakallahu fikum wa jazakumullahu khair, wa ila an naltaqi fi darsil qadim.